رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 18 ga watan Jumada Thani shekara 1430 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda aka saba kowace yammacin Juma'a muna gabatar da tafsiri na littafin Allah subhanahu wa ta'ala al-Qur'anul Karim a wannan masallaci na Ta'ifatul Mansura a anguwan Doki a nan Maiduguri. Kuma yau a ganin daman Allah za mu yi wasu bayanai ne a madadin wannan tafsiri din. Jiya 17 Alhamis kenan ga wannan wata da muka ambata Jumada Thani shekara 1430 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmai sun ɗauki gawawwaki guda 4 zuwa jana'iza makabartan Gwange daga wato markazin musulunci na Ibn Taymiyyah a Maiduguri. Sai ya zamanto sun ci karo da waɗansu sojojin Najeriya tare da 'yan sanda na mobile wanda suke wata kungiya ta Operation Flush karkashin jagorancin Ali Modu Sharif, gwamnan Borno. Kuma sai suka bude musu wuta da bindiga, suka harbe su da harsasai, wanda a yanzu haka 'yan uwa wajen 18 ne suke kwance a asibiti ana musu jinya. Akwai wanda aka harbe shi a gadon bayansa, aka yi wato aka fede aka fitar da harsasai guda 2. Akwai wanda aka harfe shi tsakanin marasa da cinyarsa. Akwai wanda aka harbe shi a ka sai ya zama ya gogi gefen idansa, wanda da a ce ya ɗan ƙaru kaɗan babu maganarsa. Akwai wanda aka ragargaza masa ƙafafu guda 2 ga baki ɗaya. Akwai wanda aka fasa masa cinya, an karya ƙashi kuma an fasa, kuma har yanzu akwai harsashi a ciki. Akwai wanda aka karya masa hannu. Duka kamar yadda aka bamu labari, kuma gaba zai yiwu mai amfani da labarin waya ko labarin ɗaiɗaikun mutane ba, shi yasa jiya muka ce ba mu da bayani har sai yau mun je mun gane wa idanunmu, mun je mun gane su a cikin jinenansu a cikin damuwa. Ba su yi komi ba, ba su aibata kowa ba, ba su yi laifin komi ba, kawai saboda zalunci wanda shine dama manufar gwamnatin jihar Borno da yasa suka fito da Operation Flush domin kawo wa 'yan uwanmu ko da'awarmu cikas da kuma wulakanta sauran mutanen gari. Wannan ita ce manufarsu, kuma sai suka ci gaba da zartarwa, wanda mun sha cewa wannan kungiyar dan mu aka fitar, kuma yanzu ya gaskata. Duk wani abu da mutum zai iya kaddarawa, jinin musulmi yana da tsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min iraqati dami imri'in muslimin. Duniyan nan gaba ɗaya ta rushe ya fi sauƙi a wajen Allah. Ƙasa ta fashe, sama ta wargazo, taurari su zube, wato wata ya lalace, rana ta lalace, koguna su kafe, duwatsu su narke, su suka fi sauƙi. Inda ma Allah yana yin asara, to wannan ita ce wato ba asara ba akan zub da jinin mutum musulmi ƙwaya ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
tukuna aka fada kawai kafiri ya rika kashe, ya rika harbi na kisa. Ba wanda ya harbi wai su ƙwararru ne, wai sun yi harbi ne don kare kai, wai da gangan ne ba don su mutu ba. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi sun yi ne don su kashe 'yan uwa. Allah bai kashe su ba, Allah ne kaɗai bai kashe su ba. Akwai kafirin da ya yi harbin, akwai da yawa 'yan uwa sun ji shi yana cewa I will kill them finish, I will kill them finish, zan kashe su gaba ɗaya. Haka yake cewa. To idan kai ku saurare ni nake wa'azi ba ku bakar kowa ya samun baki. Saboda haka yana cewa zan kashe su gaba ɗaya. Wanda bai da niyan kashe mutane zai faɗi haka? Dama can kiyayya tsakanin musulmai muminai da waɗanda suke kafirai da munafukai da fajirai dawwamammiya ce, matukar sama da ƙasa tana nan. Babu yadda za ka yi wai ka samar da wani yanayi su suna ƙaunanka kai kana ƙaunansu, ba zai ma yiwu ba. Ba sa son mu, Allah ya faɗa. Mu ne ake samun wawaye a cikinmu suke son su ko suke goyon bayansu ko suke ganin suna da kirki ko suna da sassauci, amma babu wani mai sassauci a cikinsu. Ba a gina gwamnatin Najeriya don ta yi adalci ba, ba a gina ta don ta yi musulunci ba, ba a gina ta don ta kare musulunci ba, ba a gina ta don ta kare musulmai ba. An gina ta ne don ta yi fada da musulunci, ta kashe musulmai. Wannan shine aikinta, abinda take gudanarwa a yanzu haka a jihar Filato, wanda an sani har mazauni ma koransa aka yi. Wannan shine abin da suka yi lokacin da aka yi rikicin Kafancan, in kun manta. Wannan shine abin da matakin da suke ɗauka na ya zamanto cewa akan musulmai aka yi ramuwar gayya, abin da aka yi a Kaduna kashi biyu duka ko uku, da abin da aka yi a wato zangon Kataf kashi biyu duka, da dukkan wani rikici da aka yi su suke assasawa, su suke taɓa musulmai, su suke kashewa. Babu dalili, babu hujja, haka kawai ake yi. To saboda haka wannan adawa kamar yadda muka faɗa, Allah ne ya ce dawwamammiya ce, ba za ta gushe ba. Saboda me? Mumini ba zai bar imaninsa ba, shi kuma kafiri da munafiki ba zai rabu da shirkarsa da makircinsa ba. Allah ta'ala ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Da yawa daga cikin ahlul kitabi Yahud da Nasara burinsu shine su mai da ku riddaddu bayan kun yi imani, ku zama kafirai, su sa ku yi ridda. Bi ma'ana idan dai ba manufofinsu kuke bi ba, su ba za ku shirya tare da su ba. Babu abin da zai sa ka tafi da kafiri da munafiki daidai sai in ka zama daidai da shi. Ba ranar da za ka zo ka sa rigar da shi bai santa ba, ka yi sifan da shi bai san shi ba, matakka ta zama ba irin tashi ba, 'ya'yanka su zama ba irin nashi ba, ya yarda da kai ba zai yarda da kai ba. Ko ka taba shi ko baka taba shi ba, ko ka yarda da shi ko baka yarda da shi ba, shi ba zai so ka ba. Ina fatan fahimta. Allah ta'ala ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taba yarda da kai ba har sai ka bi addinin su. In ka bi addinin su to kai mutumin su ne, amma baka bi addinin su ba su ba kai, kuma fatan su shine su kashe ka ko su raba ka da duniya. waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Akan munafikai Allah ta'ala ya ce suna burin ina ma da ku mu'mine za ku kafirta kamar yadda suka kafircewa Allah, duk ku zama iri daya, sawa'a, rigan ku iri daya, wandon ku iri daya, dokan ku iri daya, siyasar ku iri daya, makarantar ku iri daya, komin ku iri daya, haka suke so. In dai ka saba musu to sun dinga gaba da kai kenan, sun dinga faɗan aibin ka kenan, kai mai aibi ne, kai mai laifi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. Ba su taɓa gamsuwa da musulmai ba. Ba ranan da kafirai za su gamsu da musulmi, ba ranan da munafikai za su gamsu da musulmai. Ina fata an fahimta. Ba ranan da za su gamsu da su, ba za su taɓa gamsuwa da su ba. Don haka wato ainihin munafikai da kafirai
shirinsu a duniya shine mayar da musulunci babu shi gaba ɗaya, a markaɗe shi. Inda za mu zauna, inda za mu yi shiru, inda za mu saurara abubuwan da suka faru a Iraki a lokacin Tatar shine za a zo a mana. Yadda kaga yanzu sun ga yan suna tafiya jana'iza suka bi bindige, haka za su iya zuwa wata ran wajen darasi su bindige in an kyale su. Yadda kuka ga sun yi haka za su samu mata su musu ta'addanci in an kyale su. Ina fatan fahimta. To da mu zauna muna da rai su wulakanta matanmu ko su zo wajen darasi su wulakanta mu, gwanda a rasa mu, wanda kan mu rayu a duniya kwata-kwata. Allah ta'ala ya ce wa waddu law takfurun, su so suke da za ku kafirta kawai. Allah ta'ala ya ce ko kana so ko baka so su ba su yadda da kai ba. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba za su taba tsarewa mumini illan dangantaka wala zimma ko alkawari ba. Kun yi alkawari da su, ba ruwansu da wani alkawarin ka. Kuna da dangantaka, kai dan kawunsa ne, kai dan mafansa ne, kai ɗansa ne, waye, ba ruwansa da wannan, ba su kiyaye wannan ba. Yurdunakum bi afwahim, da baki sai su neman yardar da ku, da baki sai ya faɗi magana mai daɗi, ai mu muna tare da ku, ai muna aikin ne don kare ku, ai muna kaza, ai muna kaza. Wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku. Wa aktharuhum fasiqun, mafi yawan su fasikai ne inji Allah ta'ala. Ina fata fahimta. Allah ta'ala ce kaifa wa in yazharu alaikum, kai kana ganin yaya idan fa kafiran nan suka yi nasara a kanku, la yarqubu fikum, ba za su kiyaye a cikin ku ba illan dangantaka wala zimma ko alkawari. Wa ula'ika humul mu'taduna, wannan sune yan ta'adda inji Allah ta'ala. Saboda haka ba za mu iya gamsuwa da kawai mutum ya tashi ya mana abin da ya ga dama ya je ya kwanta ya sha giyansa ya zanna karkashin bishiya kuma ko alaman nadama ba shi da shi ya rike bindigarsa kuma ya ci gaba da yi wa mutane barazana. A jiya fa da daddare 'yan uwa sun je